To mai kallo da sauraro, domin samun cikakkiyar sanarwa a duk yayin da muka ɗora sabon bidiyo akan wannan channel ɗin, to danna wannan gurin da aka rubuta cewa subscribe, kuma ka danna wannan ƙararrawan domin ka samu cikakkiyar sanarwa duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo, saboda kada a barka a baya, kai ma ka nishaɗantu tare da sauran jama'a baki ɗaya. Mun gode.